après maladie va passer. Kai! Barin gaya muku ba a damisa biyu ga waje sai dai guda ya koma gefe. Kai Wahabu! Ba Wahabu dan gidanmu ba. Kai Wahabu! Ba Wahabu dan gidanku ba. Wahabu ya Ubangiji na Allah. Ubangiji ina roƙonka Allah ka taimake ni ranar sababi. Allah ko da kaddara fada na tashi. A dabo za ni hidda gawa da yawa. Kai yaro ka saba na saba yaro rika mu garba bakin daga. Ka san hakan gane ya bacce min da gani. Kai ko hakan gane ya bacce ma da gani. Jiyan maza ina ganin tausan ku don ina ganin ku dan kita kuke abun dumi a ba mai baki kurma ko an ba su rakumin gida ba su faɗi. Ashe rana ko ta baki da misa ta hibiri. Na gode. Ubangijin masu kiri na gode ubangidan masu gida da misa gani dai daji jarma jai agoga. Jarma ba ta hankurin koron mai kawu. Garba kai barni dai garba dan mai kawu. Daga ta hana ma wuri magana barni dai kaga abun mamaki. Garba kai fada mu manya masu kirari na kasan ga lottijai ne wadanga masu geme da hurhura fada musu. Su danya hankuri su gyara yarorin su. Na rance da wanda yayi ni Allah kowai su buka ga hako in bai noma ba su ji ba komi amma don Allah ai hankuri ai ba yara ashiri ka a bar su gaban za a bar mutun don Allah. Garba kai ragon malam ran sallah yanka tai akai cikin iyawan Allah. Ko daga bas hali goga yaron manya halin damisa yaron manya. Garba kai mutuwa dole walla garba yanzu ko a fada rame. Shi ko makiyanmu ko su taushe ko yanzu na kasa ta dau kayanta. Yanzu garba in gama in koma don ka san na ke ma jantaman jiya sai arna. Shi ko goron salati sai jiyan limamai maganin afadi. Wallahi a fasa. Don ni ko maki gudu ban kashi maganin wuya kaucewa. Jini ka ban fasa ba wallahi banda anniyan in fasa hankalin diya maza ni kadibi. Ka san siga diyan maza sai da shiri. Ko siga diyan maza babu shiri. Wallahi diyan maza suna halaka shi. Garba sajinin ka sal guruhani sahuri jinjinin ubansu da walawal. Ga babba kuru ana baba Laminu wallahi ba a samu ba a wanka da muwa. Laminu muna abiri tumakin banza ba mu laye ba mu zanen suna ko kai mu kasuwa su yi kwantai. Ga bukaran jiya ko an zazzage ana rufe saura wallahi ni aka tangan karfe ba a tunkudan ka kawadi. Garba halamu kaga arnan sara kaga wanda adda tankwanin asara a bari. Wallahi barka ta san bal faro on sa ausa wallahi mu ka zuwa ba su zuwa. In ko yaro yake yana zuwa ga hanya ga damisa mizin karasuma. Ni da mizin karasuma na mai muna ai larabawa ciyawa taran in ta yawa tana zama iko. Na rance da fisibidillahi yanzu in rage ma Allah aiki. Asai garba kai barin baka addu'a ta diban sai. In ka riga in fane ka in ko ka sake lalace ma. Ka ce bismillah ya dikila min dilala inna allahi summa tallahi wallahi tallahi ka ji addu'a ta diban sai. Barin baka addu'an ka da maza wallahi ko wuri ya baki ka ce bismillah na sallama ma hoga ta sallama ma diyan annabi su uku suke da wato abun da ya ci su da wai ki su tare da nya manya assalamu alaikum manya ga guruhani amma banda wai an ga masu gaba da niya kai wai an ga masu gaba da niya yaro mi ya kai ka mi ya kawo ka malamin ka ko bokanka in malamin ka ne ya turo ka da kai da malamin ka kun ci uwanku in aljanan ka ne ya turo ka da kai da aljanan ka kun ci uwanku in bokan ka ne ya turo ka jar kaniya uban bokan ka manya na gashe ku manya mu wadda ku muna tsoron ku